Yawa a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku ƙirƙiri bidiyo irin wannan kamar yadda kuke gani haka. Saboda kana manta da mana sharing da kuma liking da shine ƙara mana ƙwarin gwiwa mu cigaba da kawo kamar yadda aka saba. Let's go. Daga mataki na farko sai ka yi recording kanka, kana kamar ɗaga hannu sannan sai ka sunkuya ka yi abin da ka yi a lokacin da kake tsaye. Abin da yake a tsaye za ka yi shi za ka yi a lokacin da kake sunkuya. Bayan nan sai ka shiga CapCut, sai ka danna new project, sai ka danna bidiyon da kake, sai ka danna add. Bayan ya buɗe sai ka tura daidai wajen da ka dawo daga ɗaga hannu, sai ka yi splitting. Bayan nan sai ka je wajen da ka sunkuya lokacin da ka shirya, sai ka yi splitting. Sai ka zo ka danna bidiyon daidai wajen, sai ka delete. Sannan sai ka danna ɗaya bidiyon can, sai ka ja ƙasan nan ka ja har ka zo kan daidai overlay. Ka overlay nan kada danna shi kenan. Idan ya sako ƙasa sai ka ja shi har ƙarshe. In ka ja shi har ƙarshe sai ka taɓa bidiyon ƙasa, sai ka ja ƙasan nan ka ja har ka zo daidai wajen mask ga mask nan sai ka danna. Sai ka taɓa horizontal nan, bayan ka taɓa horizontal nan sai ka juya shi, sai ka zo daidai wajen da ka gifta, sai ka bar shi a wajen nan. Sai ka danna alamar gud nan, sai ka ja shi ka je ka kai cotton zuwa can ƙarshen nan, sai ka cire wannan ending din, sai ka yi ƙara resolution shikenan. Sai ka gama sai ka yi export. Kada a manta kuma a mana sharing da liking.